بسم الله الرحمن الرحيم أرفع وانشنين أبين هلرتا عرفة ذلك اليوم المشهود إذا رانا تفودو أرانا ترغ وتنزو الحجة ما هجة تاسوكا نفيفيلين أرفع دو من أي وتر دم في جرما دغا تكير ركنن هجي أتكين ونيني دغا تكين كوانكي ما سو جرما أبا بين هلرتا كم ريد الله تعالى يتي إنا رنسوا دينين دا أكي القوارين زوانسا وتوينين إياما ديني مي شيدا dayini da ake halarta a cikin sa abinda ake nufi da al-yawmul mashhud yini abin halarta shine yinin arfa kamar yadda hakan ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga falalolin wannan yinin akan sauran yinin duniya lalle shine yinin da Allah ya yi alƙawari da ƴaƴan Adamu a cikin sa kuma shine yinin da Allah ya kammala addinin sa a cikin sa kuma ya ai kuma ya cika ni'imomin sa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma al'umman sa kuma yini ne na gafarta zunubai da yanta mutane daga fadawa wuta kuma rana ne na idi ga mutanen da suke tsaye a filin arfa annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta azumta dinin arfa ga wanda ba mahajjici ba a inda yake azumta dinin arfa ina sa ran Allah zai kankare zunubin shekarar da take gabanin sa da shekarar da take a bayan sa muslimi ruwaito shi kuma a farfajiyan arfani mahajjata suke tsayuwa suna masu ambaton Allah ta'ala suna masu fuskantar sa da zukatan su da addu'o'in su cikin kankan da kai da tawali'u har zuwa lokacin faduwar rana Allah yana alfahari ga mala'ikun sa da mutanen da suke tsaye a filin arfa a yammacin wannan yini na arfa din sai ya ce ku yi dubi zuwa ga bayina sun zo min da gashi cafurfur da kura daga kowane lungu mai nisa a duniya ina shaida muku cewa lallai ni na gafarta musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace mafi alherin addu'a shine addu'ar ranar arfa kuma mafi alherin abinda na fada ni da annabawan da suke gabani na shine la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir khairud du'a'i du'a'u yawmi arafa وخير ما قلت انا والنبيون قبلي لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الله تعالى اعلم